Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya. Wannan dai shine fita na 42. Za ku iya sauraron wannan shiri a tashar Nagarta Rediyo a dukkan ranar Alhamis da misalin karfe 9 na dare. Don samun dukkan shirye-shiryen da suka gabata da ma waɗanda za su zo muku a nan gaba. Za ku iya sauraron su a tashar mu ta YouTube mai suna shugabanci a demokuraɗiyya. Manufar shirin wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas, Mustapha Ibrahim Kaliya, Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa. Ya kasance dai ƙasa Najeriya tana mulki ne bisa tafarkin demokuraɗiyya wanda ya somo tun daga shekara ta 1999 zuwa yau. A ƙarƙashin wannan tsarin an ga abubuwa da yawa musamman cikin waɗannan shekaru na kurkusa, shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023, wanda cikin shekarun wasu ke ganin sun zama waɗansu shekaru ne wanda malaman addini suka zurfafa cikin al'amuran siyasa tsindim ba kamar a baya ba. Babban misali shine shekara ta 2023 yadda aka ga irin gudunmuwar da malaman suka bada wajen samun nasarar waɗansu jam'iyyu a Najeriya, duba da irin tasirin su, ƙarfin faɗa a ji da zunzurutun magoya baya da suke da shi. To sai dai a gefe guda wasu na kallon cewa babu dacewa a ce malamai suna tsindama kansu cikin harkokin siyasa irin wannan, har ma kuma su zaɓi ɓangare, wanda hakan ya janyo wa wasu malaman suka daga wasu daga cikin al'umma, inda ma wani lotan sukan yi amfani da wata kalma maras daɗi ga malaman da suke cewa masu ci da addini. Da wannan ne shirin na shugabanci a demokuraɗiyya ya yi zumbur, ya zaga zuwa wasu malaman don jiyo yadda ya kamata a ce malaman sun kasance. Shin ya dace a gansu a cikin fagen siyasa irin haka? Malam Yakubu Liman daga gundumar Tukur-Tukur a karamar hukumar Zaria da shi shirin ya zanta ga kuma abin da yake cewa. Bismillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Ci da addini wata kalma ce wanda yake kaman ana zargin mutum da yaudara, ya amfani da matsayin shi na malami kuma ya aikata aikin da ba na malamai ba. Wannan shine ci da addini. Yana iya yiwuwa shi ya san hakan da gangar yayi, kuma yana iya yiwuwa karancin abin da ake mashi zaton ya sani bai sani ba sai ya aikata hakan, sai ya bayyana a gare shi yayi amfani da aikin da zai bayyana cewa shi ya so shi dan addini, amma kuma aikata aikin da ba masu addini ya kamata a ga sun aikata haka ba. Me yasa ko kuma ya dace a ce malamai a gansu tsamo a cikin abin da ya shafi harkokin siyasa? Shi harka ta siyasa kalma ce ta larabci siyasa, wato aiki na gudanar da harkar jama'a shine ma'ana a da tsari ko kuma yadda aka gaje shi ta al'ada, duka wannan siyasa ne. To bisa tsarin mu a yau sai muka mai da siyasa sai abin da aka ce an kafa wata kungiya ce wanda gwamnati ta yarda da ita ta bata suna a ƙarƙashin tafiya na siyasa, baka ce siyasa sai muna ganin shi kamar wani abu ne daban. Jam'iyya kenan. To amma duka harkan gidanka ma siyasa ne, harkan masallacinka siyasa ne, harkan anguwanka sai aka duk harkar da ya haɗa na sama da na ƙasa, mai shekaru da yawa da mai shekaru kaɗan, da wannan shekaru suka daidaita akan kowane irin al'amari, to akwai siyasa a ciki. Siyasa wato tsari yadda zaka tafiyar da abin bisa hikima da dacewa da shari'a. In ma ce addini ba, to sunan shi dai siyasa, addini ne kuma siyasa ne, wanda wato ya ake za a gudanar. To tabbas ya kamata su malamai su ne ma fi cancanta, in baka da ilimin addini ma bai kamata ka shiga harkan siyasa na neman ko ka bada umarni ko shawara ko ka nemi ka jagoranci al'umma ba, sai kana da ilimin addini, domin akwai amana. To malamai ya kamata su shiga harkan siyasa bisa tsari. Har ila yau mun sake tambayar malamin akan wasu malamai da ake zargin ba sa iya faɗawa masu mulki gaskiya don gudun kar da abin da suke samu daga masu mulkin ya dakata, inda ya kada baki ya ci gaba da cewa. To duk malami ya kamata ya tsaya matsayin shi na malami a kuma matsayin da ya samu kanshi a cikin al'umman da yake tare. A wani abu da yake ban sha'awa,
zaga wani lokaci 'yan siyasa suna ɗaukan ustazai ko limamai ko sai a fili masana ne addini suna tafiya da su, amma sai suna amfani da su ta fuska ɗaya, buɗe taro da addu'a, rufe taro da addu'a, kamar suna musu kwalliyan campaign. To duk malamin da ya tsaya matsayin haka akwai ayan tambaya akan shi, kuma akwai shawara mai karfi a kansa. Shin ya san haƙƙin da ke kansa kuwa? Duk wanda yake karkashin wannan tafiya to fa yana mashi kallon shi wakilin annabi sallallahu alaihi wasallama ne, domin me matsayin da aka ɗauke shi ya tafi wannan taro zai karfafa mu al'umman musulmi muke da rinja a inda muke nan cewa wannan tafiya akwai amana a cikin daga ustaz wani ko ga imam wani ko ga malam wani a wannan tafiya. To idan ya tafi da wancan fuska kawai na shi ya tafi ne da ƙazrin ko ƙudirin bari mu je mu addu'an buɗe taro da addu'ar rufe taro ya asallame shi ya tafi, to bai aikin shi na malanta ba. Muna buƙatan a komai, domin musulunci ba abin da ya bari. Allah ya ce wa makuna annal khalqi gafili, saboda haka ba mai sakaci ba abin da muka sakaci a cikin halittar mu, wato komai Allah yana kididdige da shi. Saboda haka a matsayinka na baligi musulmi kakka fara aikata komai sai ka san hukuncin Allah, domin ita amana tana nan a dunkule a duk abin da za ka yi. Ya yi walazina amanu kunu qawamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusakum awul walidaini wal aqrabin wa in yakun ganiyun aw faqirin wallahu aula bihima. Ku mu ne ku zama tsayayyu akan addini, wato akan gaskiya da adalci, ba da shaida. Zaka ce wani dan takara kaza ya cancanta kaza ko bai cancanta kaza ba, wannan shaidan da zaka bayar ka ji tsoron Allah, wakilin Allah ne kai, wakilin annabi ne kai, domin da an ganka a guri motsin da kake kana bayyana cewa haka Allah ya ce ayi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. To idan ka raka shi bai sani ba, dogara da kai, ya dogara da iliminka, ya dogara da gaskiyanka da adalcinka, sai ka je ka yaudare shi, to fa kai a nan ka cutar da musulmi, ka cutar da musulunci, ka kuma cutar da rayuwanka. Baka tsare adalcin da Allah ce ka tsare ba, baka tsare amanan da Allah ce ka tsare ba. Saboda haka duk wanda ya samu kanshi a matsayin shi na malami ya sani ana buƙatan sa, tafiyan da ake yi a anguwansa ne, garinsu ne, jam'iyyance ne, to fa ana buƙatar shi ne ya ba da shaidan abin da annabi ya karɓo daga Allah ya ce a yi ko ya ce kar a yi. Wannan shi ne. Saboda haka ka shiga ka ba da gudunmuwanka na gaskiya, ko a aiki da shi ko ka aiki da shi ka fita. Shaidanka da ka bayar akan wani, to ita ne fa za ta tabbatar da shi. Saboda haka ka nemi sanin ya san abin nan ko bai sani ba, ka goyi bayan shi ya tsaya, ko kuma ka ce wani rabin wannan aiki ba irin naku bane, ku kana da ilimi kaza iri kaza. In kuma ka tabbatar ya cancanta a wannan kujera, to ka mara mashi ba tsakaninka da Allah. Wannan shine. Baya ga liman Malam Yakubu ya yi nasa jawabin ƙarin haske da nasiha. Shirin ya sake matsawa zuwa ga Malam Abubakar Abu Fikira, ɗaya daga cikin masu karantaswa da kuma yaɗa da'awa ta addini, wanda shi ma shirin ya buƙaci ya yi nasa ƙarin haske kan wannan lamari. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shine mai kowa mai komai, kuma ina roƙon Allah masarki ya sare mini, ya sauƙaƙe mini kullakullan da ke kan harshe na, ya bani ikon faɗin abin da yake na daidai dangane da abin da ya shafi wa'annan matsala guda biyu. Akwai matsaloli guda biyu da tambaya ya yawaita a kai, ake so in magana a kai. Matsala ta farko, an haɗa abubuwa guda biyu a lokaci guda. Akan yi tambaya akan matsayin malamai dangane da wato siyasar ƙasarmu da kuma wato al'amarin da ya shafi jifan malamai da ake da kalmar ci da addini. To a nan zan ce a fahimci wato menene ci da addini kafin a jefi malamai da kalma na ci da addini. Wannan shine adalci. Wato in aka ce ci da addini shine mutum ya amfani da addininsa domin ya yaudari wani, domin ya samu wani abu da shi zai biya tashi buƙatar ta shi karan kansa. Wato a ce ga malami masani kuma ya zama yana amfani da wannan sanin don ya lullube wa wani shugaba ko wani
wanda ke wata takara wani abin da ba zai fahimta ba domin ya samu wani abu a hannunsa, ya lulluɓe masa wannan gaskiyar da ya kamata a ce ya sanar da shi, sai ya faɗa masa abin da yake saɓanin gaskiya a matsayin gaskiya domin samun wata buƙatuwa tashi. To wannan sai a ce fakewar da ya da addini, ya kare ƙarya da addini saboda ya sami wani abu da zai kare wani interest, personal interest nashi, to sai a kira wannan abin da ci da addini. Wannan ya kai da masu magana ke cewa to yaya yana dacewa a ce malamin addini ya tsumbala kanshi ko ya tsunduma kansa cikin harkar siyasa, ko dai su ja gefe su koma ba tare da sun shiga cikin wani harkar siyasa ba. To haila yau shi ma wannan abin da ya kamata mutane ne su samu wayewa da gogewa. Na farko dai an ce siyasa kai tsaye asalinta ta malamai ne, domin siyasa kalma ce ta larabci kuma kalma ce ta kunshi ma'ana ta shugabanci. Sai dai ka ce a yau ya kamata malaman namu su yi siyasa. To mu muna ganin cewa idan har ana so a kai ga tudun mun tsira, to aiki ne kamata a fara yi tun daga matakin foundation, wato suwaye wato suke da jam'iyyoyin nan. To wannan jam'iyyar ce ake son mutanen kirki su cika ta domin su tsaye da ɗan takara mutumin kirki, ba wai wa'annan jam'iyyoyin a bar kowane irin mutum. Yan kaɗan za ka same su fa masu kyau ɗin a ciki, masu nagartattun a ciki. To a samu nagartattun da za su tsaya, wanda za su tsaye ɗan takarar da ya cancanta, ba maganar kuɗi ba. Wannan kenan. Don haka ya zanto cewa an samu gyara daga nan. Bayan kallon da ake yi cewa wasu daga cikin malamai sun gaza sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na faɗawa masu mulki gaskiya, da daɗi ko babu daɗi, domin gaskiya guda ɗaya ce. Malamin ya yi jan hankali a nan ma. Da aka ce malami, kuma malamin nan na addini, to ana kyautata zato dukkan wani gyara ana sa rai za a ji daga bakin shi, dukkan wata gaskiya ana sa rai daga bakin shi za ta fito, duk da ba shi ke da ikon hukunta wannan gaskiyar ba ko kuma zartar da ita ba. A shugabanci ne ke da daman zartar da ita wannan gaskiya din. To amma ana fatan duk wani shugaba ya zanto a kewaye da shi malamai ne na addini, to ana fatan a ce ya kowane irin shugaba kyautatawa da adalci da kuma zama akan hanya wadda yake dodar na daidai, sabida malamai ya kamata su zama kaman taken da asali suke da shi, su fitullu ne da suke haskawa kowa ya zamanto ya tafi ala basiratin akan basira. Da haka tabbas idan malami ya kasance tare da shugaba ya zamanto cewa bai iya gaya wa shugaba gaskiya na abin da ya dace, to lalle wannan malami ya ci amanar malinta, bai yi amfani da malintar tashi a wajen wannan shugaba ba, domin matsayin da Allah madin sarki ya aje wannan malami ya wuce matsayin da ya aje wannan shugaba ta wata fuska, domin shi wannan malami to shi yana nan ne tun dindin har bayan mutuwa in yi aiki da abin da yake kai na gaskiya, to wannan abin zai ci gaba da tabbata ba tare da ya kare ba. To kaga kuwa shi ko mai shugabanci na tenuwa watanni ko shekaru, to kaga ko bai kai shi wannan damar ba. Da haka matsayin da Allah ya wa malami ya kamata a ce ya iya kallon kowane irin shugaba, ya gaya masa gaskiya ta usulubin da ya dace, kuma ya isar mashi da maganar gaskiya din. Da zaran an gaza wannan, to malinta ta samu rauni a wannan mataki na tsari din. To da yawa kuma ba za ka rasa ba, ai an raba malamai gida biyu, akwai ulama usu, akwai malamai wanda suke su malamai ne na, ba a ce dai to Hausar da zan yi amfani da shi kar a ce gautsi, to malamai ne wanda za ga miyagun malamai waɗanda su suna fakewa da malinta ne domin kuma su tallata ƙarya ba tare da sun kare gaskiya ba. To irin waɗannan malaman su kuma za ka same su ba sa iya gaya wa shugabanni gaskiya, duk inda bakin shugaba ya karkata su ma sai su ce inda baki ya karkata nan ya wuke zuba, da haka su ma za su karkata zuwa ganin wajen. To ba irin su ne muke magana a matsayin malamai ba, muna magana ne akan malamai wanda Allah ya ce warasikhuna fil ilmi yaquluna rabbana, har zuwa karke. Wayannan irin malaman wayanda muke magana, wayannan su ne zaka same su suna iya gaya wa shugabanni gaskiya. Ai a wannan kasar tamu an yi irin su. Idan muka dauki misali, mu dauki Sheikh Abubakar Mahmud Jumi, ya malami ne na addini, kuma sa'an nan ya rayu da shugabanni, kuma daga cikin
cikin shugabannin babu waɗanda yake tunkara ba tare da ya gaya musu gaskiya ba tare da ya gaya musu matsalar al'umma ba, kuma sa'an nan suna ganin shi da kima, suna mutunta shi, suna kuma jin maganarsa, har ma suna tuntuntuni a ce a yau gashi zai zo gare su ko kuma zai yi magana da su. To kaga haka ake son malamai su zama. Muna fatan Allah ya shirya mu, ya shirya mana malaman mu, ya kuma ba su ikon dajircewa su yi jihadi, babban jihadi, domin babban jihadi ne a ce zaka faɗi kalimatul haq inda sultanul ja'ir, wato ka faɗi gaskiya a gaban shugaba wanda yake da kuntatawa da zalunci ga mabiyansa. To wannan duk malamin da ya iya zaman haka, to lalle ya zama ya wakilci addini, ya wakilci al'ummansa. Muna fata malaman dai ya kasance sun yi abin da ya dace, domin akwai amanar al'umma su ma a kansu. Allah ya ɗora mu akan daidai, ya kuma datar da mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sa'an nan da kuma samun shugabanni nagari masu tausayi da jin ƙai. Shugabanci a dimokuraɗiyya. A nan shirin zai daddage ya dasa aya abinda aka samu ala amfana. Don samun dukkan shirye-shiryen da suka gabata da ma waɗanda za su zo muku a nan gaba, za ku iya sauraron su a tashar mu ta YouTube mai suna Shugabanci a Demokuraɗiyya. Dimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kan kama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob, madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa, kana mu gabatar da abokin aiki na Mustapha Ibrahim Kaliya. Hassan da Husaini ke cewa sai mun haɗu a wani shiri na gaba.